shi ubangiji ya bamu, to ba za mu kunyata ba dan yayi manna tanadin alkhairi. Sani yayi alkawari da ikon ubangiji zai sauke, addu'a mu bi shi da shi mutan Nijar za mu yau amfana. Yanzu kam shiri ya zama shiri, Nijar za ta zama saiti. Yanzu Nijar za ta wadatu da samun wuta da hanya titi. Yanzu za a fara gini a marƙyalƙyali a sa masa fenti. Sani yayi alkawari zai inganta lamuran al'umma. Sani yayi alkawari da ikon ubangiji zai sauke, addu'a mu bi shi da shi mutan Nijar za mu yau amfana. Mai farin ciki 'yan Nijar, shi lokaci na abu a yi shi. Masu kushe-kushe ku daina dan za mu zo mu bi ku da bashi. Rabbi yayi riko da hannun Sani, da haka za mu yau alwashi. Yayi abubuwa